wannan gwandar da ka gani a hekta ɗaya filin bol da kake zagaya kullum ka ta tiƙa tsalle da kai da abokanka ku yi gumin banza ku dawo in kana da ita guda ɗaya mita 100 by mita 100 ka zo kai bohol ko ɗan ƙarami ne ɗan 15,000 da ake na noman shinkafa da tumatir da albasa in ka sa wannan za ka iya sa tushiya 2,300 a cikinta tushiya 2,300 za ka sa mita 5 ba mita 5 mita 5 ba mita 5 duk wata 6 za ta baka yaya 40 lissafa naira 100 wannan gwandar kukun ganta in aka sai ta naira 100 an yi mutunci to ta baka guda 40 ta baka 40,000 za ta baka sau biyu a shekara nawa kenan 8,000 to 8,000 so 2,300 nawa kenan ku buga mana yan boko ku dawo da ita duk zan zama muku sabuwa so 2,300 kun ganta ko? a wani dangote nawa ta baku? a'a sake bugawa 18 million 400,000 filin bol nawa ne a unguwar nawa kuke tarawa a unguwar so in ka je nan ka fita yanzu inda yake da zaman lafiya ka samu 1 hectare ka yi fensin ɗinta in ka samu babu waya za ta zagaye maka guda 18 za ka sa nawa babu waya take 20,000 ko ka koma can ka dinga zama mana me laifi ka samu dan bijilan da yake da bindiga ya zauna ya tsare maka gwandarka ita daɗin gwandar kuma shine ba a ɗiba ta sai an zo da kuɗi wawa ne ni zan yi harvesting ɗinta ne ka ki kawo kuɗi ta lalace ka zo da kuɗinka ka shiga ka ɗebo iya ɗibar ka kun fahimta a daidai wani lokacin kuma za ka iya font ɗaya kamar wannan kaga kifi ne daga nan kuna gani haka shi ma hekta ɗaya ne sai ka sa kifi miliyan ɗaya a cikinsa in ka kyanke shi zai ka watsa shi yana cin abincin ƙasa ko 500 kake sai da shi ina musu gani ko 500 kake sai da kifin nan 500 miliyan kina a shekara ka sa kwaya miliyan ɗaya ka sai da shi 500 kun na gani ba su gani so ruwan kifin shi ne ruwan da za ka dinga ba mu gwanda kuma ruwa da shi a ta yana su tafi a banza shi muke ce integrated farming so mai kamanta ana biliyan miliyon kudi kana jinsu amma suna ta wucewa banza saboda ba a tare mu daga baccin asabul kafi wadda gimi da muke barin takaita mana ya watun da na ga lokaci yayi akwai business da zan gaya muku na ƙarshe wanda yanzu haka cikin preparation din zama nake ma wani permanent secretary ne ya bani kwangila ina yi a kwangila da ya bani kuma miliyan ɗaya zan ci kuma ishu ne na kwana 2 na gama yankin da zan masa abin da zan mai shine kun san awaki ko okay akwai awaki da muke ce ma trice a nan Najeriya ma da kala 3 ma da African dwarf in ka je kudu suna da 'yan gajejjeru kamar mayun ne ma da kuma sahel za ka same su some part of Kano and Bauchi da some part of Gombe suna dogaye amma suna haihuwa ne ɗaiɗai in sun yi nisa su haifi biyu sannan kuma akwai red sokoto su muke ce maraɗi su in ka gan features ɗinsu gashinsu a kwance yake suna kama da wannan teburin da yake gabana ba jajjaye ba ne haka suke kalar su kamar rigar shek take za a ga ƙahonsu ya yi haka bayan su ya loba kamar haka sannan suna da manya-manyan uda nonon su manya ne to in ka sa waɗannan su kuma uku suke haihuwa to in muka ɗauki uku misali sai ka za ku zaga guda 100 hekta ɗaya nake ta gaya muku don kada hankalin ku ya dinga tashi hekta ɗaya ta ishe ka noma akwai a 100 yes in ka zo za ka yi demarcation ko waje ne kamar haka
in ka ɗan ginin da bai wuce haka haka karraba sai ka sa akuya 10 a nan 10 wannan gaba ɗin lissafi ne na 3.5 miliyan za ka yi shi. In ka sa akuya 100 sai ka so bunsuru guda 10 good variety. Akuyoyin in ka tashi sa su ba wai random selection za ka je kai ba, ka je da wanda yake da ilimi na zaɓensu. Akwai abin da muke ce ma aging, sai ga mutum ya je wajen dabba kai kana ta kallon nama shi kuma ga ya haka da bakinka ko akwai abin da muke duba ba zan gaya muku ba sai business. A to ni wawa ne sannan gaya ma kyauta ne in aka yi haka akwai abin da muke duba a bakinsu sai a ci a ɗauki